So gashi nan za mu fara abin da yake tafiya. Za ka gani misali kamar yadda na ja layin nan, za ka ga 165914 nan. Misali zan baka sigina wanda za ka shiga cikin trading. Insha Allahu in ka shiga nan ba za ka yi nadama ba. So bayan ka shiga daga nan gurin din, ka shiga tsarin din. Misali in ni ne, kaga daga nan zan shiga, kaga nan gurin zan shiga trading. So idan zan shiga trading a nan gurin din, na tabbatar da cewa kasuwa ba zai taba bani matsala ba. Insha Allahu yanda ya nuna min, ya bani confirmation akan cewa kasuwan ta gama yin buy, za ta tafi sell. So na shiga kasuwa ni kuma daga nan. Da na shiga kasuwa daga nan gurin din, to sai menene ya kamata a ce na yi da next? Abin da ya kamata na yi abun nan daga next gaba, ya haƙuri na samu kutura. Abin da ya kamata na yi a gaba shine sai in danna wannan gurin, sai in misali sai in je in ɗauko horizontal line nawa, sai in zo in placing nashi a nan gurin din, a nan. Me yasa zan yi placing nashi a nan gurin? Me yasa zan yi placing nashi a nan gurin? Shine yawwa, zan yi placing nashi a nan gurin din. Me yasa zan yi placing nashi a wannan gurin? Shine kasuwa zai iya kasancewa kasuwa zai zo ya koma. So stop loss nawa zai kasance a saman nan. Na biyu shine, ni kamar yadda zan shiga kasuwa, tunda na riga da na ga ya riga da ya kammala, ya kuma bani sanin cewa bullish zai dau hanya. So shiga kasuwa na zai iya kasancewa shi ma na gaya muku kamar daga nan, yawwa. So zan sa stop loss nawa a sama nan, stop loss ne nan, kuma na shiga kasuwa. Siginan da zan zo baka misali, zan baka shi sigina a nan gurin. Idan na zo na baka sigina a nan gurin din, kai kuma za ka zo ka shiga cikin kasuwanka, kai ma stop loss naka ya kasance a wancan gurin. Duk yanda kasuwa za ta juya, in dai har kasuwa ta zo ta taba wannan gurin da na zo na seta shi nan, to tabbas kasuwan za ta canja direction ne, za ta ci gaba da tafiya sama kafin nan ta dawo. To kaga kai kam misali kada kai ka asara ya kawo kai ma yawa, so gara ta tsaya da kai daga nan. So shine, so ya za a yi kai kuma ka zo ka samu kasuwa ya riga da yayi nisa. Misali kasuwa ka zo ka same shi ya zo, misali ya zo daidai wannan gurin, kasuwa ya zo daidai nan gurin din, yawwa, kasuwa ya zo daidai nan gurin din. Me ya kamata a ce kai? So kai sai ka jira ta, ka batta, don ni a nan gwajin din ma zan ɗeba riba na inda na saka ma ɗin, saboda zan irga pips 4. Daga ya zo kan pips 4 din nan, take profit nawa zai shiga aljihuna. Kafin nan kuma ƙara ganin kasuwan ina ne zai yi sama ne ko zai yi ƙasa. Duk inda kasuwa ta buga nan gurin din, to tabbas ka ruba 1 2 3 4, to anan zan sa mata take profit nawa, yawwa. A nan gurin din zan sa mata take profit nawa. Shine me ya kamata in sa shi take profit na sa take profit nawa a nan gurin din. So kai kuma tun daga kasuwa ta zo nan gurin din, already mu riga da mun shiga riban kuma yana da yawa. So kai kuma sai ka dakace mu, sai ka jira mu. So tun da ka jirawo mu, za ka jirawo mu ne kasuwa din mu gani. In za ta ƙara ci gaba da ƙasa ne, so za mu gani. In za ta ci gaba, za ta kuma wani guri ne, to dole ne fa kasuwan nan za ta yi, sai ta bada abun da ake ce masa kai da kafada, ko kafada, ko abun da ake ce musu double head, kai guda biyu. Duka dai sai kasuwan na ta yi wannan abu, ta yi wannan zigzag din ta zana. To kai sai ka tsaya, sai ka jira ta.
tun da ka zo ka samu an riga da an tura sigina din nan, yau kasuwan gaba ɗaya sama ta yi to sama za ka bita, idan ƙasa ta yi to ƙasa za ka bita. Amma ga wanda iya yana binta lokacin ta yi ƙasa ta gama ya ɗeba ribansa zai ƙara binta kuma ta yi sama da shi ya sake dawowa da ita ƙasa. To wannan ga wanda ya iya trading kenan. So kai kuma wanda kake bin sigina, wanda gaskiya baka da ilimin sosai amma kana da iyakacin iliminka, to sai ka biya, sai ka barta a nan, kada kai ma ka shiga kasuwan. Tunda ka samu ta riga ta wuce candle na ɗaya ta shiga candle na biyu, to ka haƙuri ka barta, ka jira ta shiga candle na uku zuwa misali awa nawa kenan, awa 2, ka bata awa 2 kana jiranta. To wannan kaga kenan ta bada decision, ma'ana ta yi baya sun shiga kasuwan kuma sai da sun shiga cikin kasuwan, masu saya da saidawa duka suna cikin kasuwan. Me da ka yi sai ka tsaya ka gani wani kasuwa za a yi. Duk dai har yanzu suna ta jigiji, to ka bar kasuwan sai ta hauro sama. Idan ta hauro sama ta kammala tafiyanta, misali kasuwan nan sai ta gangaro, sai ta zo, bari in baka wani wannan satar amsa. Kasuwan nan daga nan gurin ka batta, ni na riga na ɗauka riba na anan, ko ba haka ba? To me da ka yi kai kuma me kamata ka yi shine sai ka jira ta, kamar yadda na gaya maka, sai ka jira ta kasuwan ta zo ta daidai wannan gurin. Yawwa ta zo wannan gurin din, ka gane? So kai kuma za ka zo, tunda ta zo nan gurin ta gama iyakacin tafiyanta kenan, me da ka yi kai kuma ta dawo daga nan gurin din, ka jira ta za ta dawo nan. Kaga kamar yadda na ja maka kifiyan nan, za ta dawo nan, ka gane? Ka ba da awa 2 a nan za ka ba da awa 2, awa nawa? 15 awa 3, awa 1 da rabi, minti 30, minti 45 za ka bayar. Ana cikin minti na 50 din, awa 1 za ta tafi. In dai za ta koma ne za ta koma, in ko ba ta koma ba to kai ka ga yanzu ga inda ta zo ta tsaya din nan, to kai a nan gurin din sai ka zo ka fara binta. Ta gama ina ne za ka yi kai kuma, to daga wannan gurin sai ka biyo ta, inda shigan farko a nan za ka same ta. Shiga na biyu sai ka bar ta, ka wannan din sai ta baka confirmation naka, ga confirmation naka inda take. Kaga wannan gurin shine confirmation naka da zai baka zuwa ƙasa. Ina fatan kana fahimta. So wannan ya baka bias nan, wannan green din ya gama, kaga ya dan tsotse, kaga ya nuna maka kenan sellers sun shiga ciki, masu saya sun shiga, so za su dawo da kasuwan ƙasa kenan. So kai kuma sai ka bar wannan candle ɗaya da yake da jaɗin nan a jikin shi, sai ka bar shi tukunna ka gani ya kammala fitansa gaba ɗaya. Ya gama minti 15, 15 minutes da muka seta, ya gama 15 minutes nashi. Idan ka bar shi ya gama 15 minutes nashi, menene za ka yi? Sai na 15 minutes zai zo sake shigowa, kaga minti 30 kenan ya shigo. To minti 30 dinan da ya shigo sai ka ba shi dama, zai shi ainihin candle na minti 30 zai tsotse ne, zai fara yin wannan nashi ne daga ƙasa. Idan ka ga ya fara da ƙasa ya dawo sama, to wannan gurin din inda ka kalla nan gurin din nan din to 165902, to nan za ka shiga kasuwa. Dab da inda wannan abun ya ja, to nan za ka shiga kasuwa. So daga wannan kai kuma sai ka irga, misali sai ka irga candlestick naka guda 3, ko ba haka ba? Kaga 1 2 3, sai ka ɗauko wannan dinnan kai kuma sai ka zo ka saka shi a ina, a nan. So shine stop loss naka. Wannan shine da ka tsayar da, idan kasuwa ta koma, to fa ka tabbatar nan ka sa ta stop loss naka. Kai kuma na biyu kenan fa, nan ne stop loss naka yake. A nan za ka dakatar da shi, a nan za ya tsaya.
sannan kai za ka shiga kasuwa a wannan gurin da na nuna maka nan. Yawwa wannan gurin da na nuna maka nan, yawwa nan din nan dai, nan ƙarshen wannan candle din nan da ka kalla ne, to ka shiga kasuwa a wajen. So kai kuma daga nan sai ka irga candle guda 4, 1 2 3 4. So sai ka zo ka irga, ka gani kenan, sai ka zo ka irga 1 2 3 4. Yawwa to kai kuma sai ka sa take profit naka anan. To tabbas in Allah ya yarda, in dai ka bi wannan shawaran da na baka nan a harkan nan, to insha Allahu sai ka samu riba, kaga kuma ka fita da profit. Komin yaya ka saita shi a hakan zaka fita. So dole idan da ka bi wannan sharuɗukan da na tsara maka nan, da kuma yanda na karanci, kuma yanda nake so kai ma ka karanci shi, so za ka shiga kasuwa kuma za ka samu riba. Tabbas in dai kai wannan abun, kuma koma waye ne ka same shi, iyakacin karatun da nake tunanin cewa za mu yi muku kenan, kuma na san za ku fahimta menene sa muke muku wannan. To wannan ina ba ku karami yanda harkar nan yake tafiya ne. Duk yanayin nan da kake gani, ko baya can da na koma muku, hakan nan da na nuna muku nan, hakan nan za ku gani yawanci duka ka gan shi daga ƙasa ya taso. Ka ga yadda kasuwan ta taso nan, misali kasuwan nan ta taso daga nan gurin, ka ganta nan, anan ta ƙare ta tafi buy. So kai kuma za ka zo ka shiga kasuwa buy a nan, ta baka confirmation naka anan za ka shiga kasuwa. So kai kuma za ka zo ka sa stop loss naka a nan gurin, ko ba haka ba? Ka shiga kasuwa a nan gurin, ka saka stop loss naka a ƙarshen shi nan, ka zo ka saka kasuwanka a nan. Ga kuma ga yanda wannan da kake gani din nan, ina ne kai kuma za ka take profit naka, sai ka taho wannan shine ka shiga kasuwa, nan ne confirmation naka yake, ko ba haka ba? Sai ka taho nan, sai ka irga candle nan guda nawa, 1 2 3 4, sai ka zo da shi nan, ka samu iyakacin ribanka. Komin yaya a nan da ka zo ka tsayar da wannan naka, nan take profit naka, nan enter market, shiga kasuwa buy, nan kuma da kake gani dinnan shine da ka sa stop loss naka kenan. Yawwa wannan gurin shine da ka zo ka sa stop loss naka. kada ka yadda ya taba wannan jelan da kake gani dinnan, kada ka yadda ka gani ya taba shi, saboda kasuwa wani lokaci yakan yin reverse. Idan ya reverse ya dawo, amma ba zai wuce wannan gurin ba, zai ƙara komawa. To idan tabbas ka bar shi a jikin wannan, zai sa ka asara. Me ya kamata kai? Sai ka bashi space kaɗan, sai ka saka shi. Amma muddin ya zo ya taɓa wannan ya wuce, to tabbas kasuwan sama zai sake yi. Kai kuma da zaka shiga kasuwa, kaga wannan gurin din shine nan wajen shiga kasuwanka. Nan ya riga da ya baka confirmation candle na biyu, ya riga da ya fito. Kai kuma da ka samu ribanka, ba sai ka sa buri mai ba, shiga ribanka a nan gurin na farko kenan. Idan na biyu za ka saka ribanka, menene za ka yi? Shi ma sai ka zo ka sa shi a nan, don kasuwan yakan tafiya haka. Kasuwa yakan iya tafiya haka. Na biyu za ka yi zuwa ka saka ribanka a nan. Yawwa shi ma a nan, ka gane? Shi ma za ka yi sa ribanka a nan. Na uku, ina za ka zo ka sake sa ribanka? Za ka yi zuwa ka zo ka sa ribanka a nan. Yawwa candle nawa ka irga kenan? 1 2 3 4 5. To kada ka wuce wannan a duk lokacin da kasuwa za ka yi ta. To ya kasance ka yi tunanin wannan shine yanayin kasuwan da za ka shiga, kada ka wuce wannan guri, sabida duk daga nan kasuwan kuma canja tsari za ta dinga yi maka. Yawwa kasancewa nan da na nuna maka nan, ka wannan candle din ma da wannan din da ya dawo sanda ya zo ya taba wannan gurin, to haka abun yake. Ko menene, ko min yaya da ka samu riba in ka shiga kasuwa. To abinda dabaran da ake yi na shiga kasuwa kenan. Wannan riban ka ne na farko, wannan da kaga nake taba wannan
wannan din da ka gani ke tabawa din nan shine riban ka na farko, wannan shine riban ka na biyu in ka shiga kasuwa da farko, wannan shine riban ka na uku. To duk yanda zaka kashe kasuwa kada ka wuce waɗannan gurin. Shine riban ka na farko gashi nan, ga riban ka na biyu gashi nan, ga riban ka na uku gashi nan. Nan shine ka'ida idan na tura maka da na tura muku sigina. Wannan guri shine wajen shiga kasuwan ku idan aka yi buy. Wannan guri shine stop loss na gashi nan, shine stop loss naka. Wannan shine tsarin da idan ka ɗau ruwa kai komin yaya za ka samu abin da za ka samu a ciki. In za ka bi kasuwa ya kasance haka za ka bi kasuwanka, kuma insha Allah ba za ka yi nadaman shiga kasuwa ba. Za ka ga abun kana sa shi a cikin zuciyarka ko da yaushe yana baka. Shi yasa shi kasuwa duk lokacin da za ka bi shi to ka tsaya ka ga kasuwan sai ta kai makura, saboda baka da jarin da za ka iya bin kasuwa ya tafi da kai. To sai ka yaƙuri ka bar shi sai ya kai ƙarshe, ma'ana ya ƙara ce abin da ake ce wannan suke ce masa wannan nashi ga misali ya gan shi duk yadda kasuwa za ta yi maka kada ya kasance kana da wannan yawwa. Nan gurin shine inda za ka yi shi, ka gani nan shine idan ya ƙure nan ya ƙure maka gurin shiga kasuwa. In ya zo maka nan za ka gangara da shi nan an ɗauko da kai a buy, nan kuma an koma da kai a sell. Kenan ka kasuwan za ka samu riba biyu. Ba wai lalle sai ka jira shi a ranar dole sai ka hawa ka sauka ba. Awa nawa ne daga inda muka fara shi zuwa yanzu, ka gane? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ko 18 na 19 muka shiga kasuwa. Misali awa 1, awa 2, minti 30, awa 1, awa 2, awa 3, awa 4, awa 5 muka shiga kasuwa kuma. To haka ne dole kasuwan haka za ta dinga yi, sai ka sake lissafin awa 5 kuma ka gangara kasar ita. To haka kasuwan take. To wannan na baku shine wani satan amsa ne wanda ba wai lalle ne sai na dinga zo na dinga karanta muku cewa sunan wannan candlestick din kaza, sunan wannan candlestick din kaza, wannan kaza. To waɗansu ba su cika fahimtar wannan abun ba, amma idan na fi nuna muku wannan yanda yake kasancewa buy and bullish, yanda idan kasancewa kasuwa ta je karshe, da yadda za ka sauko da ita da yadda za ka hau tare da ita. So wannan ina ji mutane da yawa za su fi fahimtar shi, za su fi ganewa, za su fi kuma kyautata zato idan kasuwa za ta tashi. Ya za a yi a shiga kasuwa, ya za a yi yawwa, ya za a yi kasuwan nan a ci riba da ni, ya za a yi in samu wani. Kamar wannan ne shi ma yadda nake ƙoƙarin nuna muku, shi ma kasuwanka idan ka fara shi daga nan gurin din, in dai ba a shiga kasuwa tare da kai ba to ka tsaya, shi ma ka tsaya tukunna. Ma'ana ka tsaya din nan shine, bari in nuna muku wani abu guda ɗaya shi ma a nan gurin din. Shi ma kamar haka kasuwa nan, yawwa, shi ma kamar haka kasuwa za ka shiga kasuwan din. Wannan kaga candle din yana da girma, to nan za ka shiga kasuwanka, ko ba haka ba? So idan ba shiga kasuwa da kai a nan ba, to bar shi sai ya kammala ɗeba ribansa. Yanzu ya ɗeba ribansa a nan gurin din, ya ɗeba ribansa, ka ga shiga kasuwa daga nan, wannan ƙarshen candle da ya koma din nan. So shi za ka yi amfani da shi ka shiga kasuwa. In ka shiga kasuwa a nan gurin din, shi ma fa wannan nuna kuwa tsari ne wanda ya wuce wancan. Wannan stop loss naka ne kasan nan. So idan kasuwa sai ka irga candle nawa shi kuma 1 2 3 4, kaga shi ma sai ka zo nan sai ka saka take profit naka. In ka sa take profit naka, to ka bar kasuwan sai ta gama gangarawa, saboda dole ta head and shoulder. To ta zo nan kaga sai ta yi reverse sai ta dawo, haka ta zo ta dinga dawowa. To ta dawo nan me take baka? Ta baka sell, kaga gashi nan. To bara ka shiga kasuwa nan ba, a nan gurin zaka zo ka shiga kasuwanka, yawwa, zaka zo ka shiga kasuwanka nan. Wannan complete candle din ya kare a nan, wannan ya fara tasowa nan. So shiga kasuwanka a nan gurin din. Kana shiga kasuwanka nan irga 1 2 3
so sai ka ajiye shi anan. Ka fahimce ni? Wannan gurin sai ka shiga kasuwa, ka shiga kasuwa nan ka bar ka, tunda an ce maka za a yi bayi ne kuma ka ga ka zo da letti baka samu ka shiga nan ba, to bar shi sai ya gama shiga nan sai ka zo ka shiga kasuwanka anan. Ka shiga kasuwanka anan 1 2 3 4 sai ka zo ka ɗeba ribanka anan, saka shi a nan gurin. Yawwa akwai wani abu guda ɗaya kuma, kaga wannan da ya zo ribasal a nan dinnan, da ya ribasal a nan gurin din, to muddin kaga ya fara bayi ya sun fara karfe, sun karbe kasuwan sun fara tafiya, ko da a ce misali ka sa shi a nan bai zo ya taba ba, to yana fara yin nan gurin, yana fara yin nan gurin din, cire ribanka a nan gurin saboda bayi zai tafi. Allah ya sa nan ma an fahimce shi, an gane. Kuma haka muke so mu dinga muku lecture, mu dinga nuna muku abubuwan nan, duk wannan tsarin din haka muka tsara muku shi, muka nuna muku shi haka yake. Yawwa ka gan shi nan, duk tsarin da za a nuna maka anan ba za a nuna maka fiye da wannan abun ba. Misali kaman wannan ne, shi ma again, shi ma kaman wannan ne, gashi nan wannan ya kare kasuwan shi anan. To yanzu anan za ka shiga kasuwanka, ka shiga kasuwanka anan, ya za ka yi? Sai ka zo ka riga 1 2 3 4 sai ka ɗaukar ribanka a nan gurin. Ba ka ɗaukar ribanka a nan gurin ba, so sai ka bar shi ka gaya kasuwan zai. Idan kasuwan bai wannan ba, so dama na gaya muku ɗazu akwai riba na 1 sannan ga na 2 nan, misali gashi nan riba na 2, ribanka na 3. To da kar ka wuce wannan gurin, ka ɗeba ribanka, in ka sa wannan guda 3 ne ka ɗeba ribanka a nan, ka sake sai wannan na 2 ka saka ribanka a nan 2, ka shiga ribanka a nan na 3. Shi ma a sauwaƙe, ba wani abu ne wuya a nan gurin in ka tsaya ka koye shi. In ka tsaya ka koya bayi da wuya, abu ne mai sauƙi. Ka gani nan ya nuna maka cewa kasuwa ya ƙare a nan gurin din. Wannan sun shiga kasuwa, sun zo kasuwa ya fara yin down, ya fara sauka. Ya fara sauka sai ka bar wannan candle din na farkon nan, wannan candle din wanda ya yi sale din nan, ja din nan, sai ka bar shi ya ƙare. Ya ƙare sai ka bari wanne ne yake fita, wannan ya fita ko, to bar shi ya fara haurowa. Ya fara haurowa ya zo kan wannan abun, to ka tabbas kasuwan zai taho nan ne. To shiga kasuwanka a nan, in ka shiga kasuwanka a nan, zo ka saka stop loss naka a nan gurin. Ka saka stop loss naka a nan gurin, zo nan gurin ka irga daga nan gurin da ka shiga, irga pips nawa 1 2 3 4, shiga nan gurin, saka take profit naka, shikenan ka samu riba. Ba wata zance komin zage-zagen da zai anan, insha Allah sai gangaro zai same ka nan gurin, ka shiga ribanka. Ba wani wahala wannan abu, kawai in ka zo na ka karanta shi shikenan. So haka muke fatan duk wanda yake VIP ya kasance ya ga wannan. Kuma idan ka ga wannan abun, ina buƙatar ka yi liking, bayan ka yi liking ka yi subscription, bayan ka subscription ka yi sharing nashi, saboda mu ma mu amfana gaba ɗayan mu masu wannan abun ɗin, saboda mu amfani gaba ɗaya. Ka yi liking, ka yi subscription, ka yi sharing nashi. Allah ya sa mun gane. Insha Allah kuma zan zo muku da bidiyo nan gaba, kuma nuna muku wani na gaba. Wannan na nuna muku shi na farko, na muku shi kashi ɗaya kashi 3, kuma ina fata cikin kashi 3 na jama'a da yawa za su fahimci wannan karatun da neman a cikin lokaci kalilan, kuma da yawa za su gane, kuma da yawa za su fahimta. To Allah ya sa duk wanda ya gani ya amfana, ka tsaya daga farkon shi har ƙarshen shi ka gani, za ka fi ganewa, za ka fi amfana, kuma za ka amfana da shi nesa ba kusa ba. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a. Ni ne naku Abdul Muhammadu. Da mai buƙatar ya mun magana ko ya tambaye ni, ko yana da wani uzurin magana akan wannan abu, ka neme ni a namba ta kamar haka: 081 30 67 2185. Zan maimaita: 081 081 30. Ka rubuta shi? 6 7 2 1. Ka rubuta? So sai ka saka 8 5 a ƙarshe.
081 30 67 21 85. wannan shine namba na, ko da shi ka neme ni insha Allah. Duk wata tambaya da kake da shi, bukata akan magana harkan trading, insha Allah iyakacin kokari na zan yi maka, dan kuma nuna ma muku, dan kuma kare ku. Mun yi wannan lesson na farko, akwai insha Allah za mu shigo kuma ta biyu, za mu nuna muku waɗansu abubuwa kuma bacin wannan. Allah ya nuna mana.